الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله، صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، جماعة مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أقول ما الله تعالى من قوة من قومي من إيكو أبسادكم قومي الله ديساك يبا مدامر تيكبا دا كراتفك مو أولنا مسلاتي ميتار البركة مسلاتي سبيل الهدى أنا مبوكا وانكاتري دمقرم. Idan muka manta ba, muna cikin wannan sura, sura mai tarihi wadda take ita ce wadda ake ce ma suratul Yusuf. Za mu tashi kan aya ta 97 insha Allah. Muna roƙon Allah abinda za mu faɗi Allah sa albarka a cikin shi. Yau muna 19 ga watan Sha'ban shekara ta 1448 hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wanda ya daidai da 16 da watan Mai shekara ta da watan Mai ko shekara ta 2017 miladiya. Allah ya mana jagoranci. A cikin wannan sura mun zo daidai inda yace annabi Yusuf, baban annabi Yusuf Yaqub, da ya fara ji yace inni la ajidu riha yusufa laula an tufannidun. Ni ina jin kamshin Yusuf, ina jin iskar shi, ba dan ku ce ba, ina cikin dai masu magagi da sauransu. Lokacin kuma da Al-Bashir ya zo fa alqahu ala wajhi, wannan kamisin da muka yi bayani ko da ya kai jewa ta a fuskar shi fartar da basira, sai ganin shi ya dawo yace ban gaya muku ba, ni na sani abinda ku sani ba da gurin Allah, kuma ni na san Yusuf yana da rayuwa a ciki da ran shi. Yaya aka yi haka, daga nan su ƴan uwan na annabi Yusuf suka yi itirafi lalle suna cikin kuskure, sai suka roƙa babansu ya nema musu gafara gurin Allah. Kalu ya abana istaghfir lana dhunubana inna kunna khati'in, suka ce ya baba ka nema mu gafara Allah, Allah ya gafarta mana, lalle muna cikin kuskure. Wani irin kuskure ne suka yi lokacin da suka jefa shi cikin rijiya, hal aka tai da shi kasar Masar, hal aka maida shi bawa, hal aka kai shi gidan wani sarki, hal yayi kaso ya sha wuya. Suka ce lalle muna cikin kuskure, ya baban mu ka nema mu gafara gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Baban nasu yace saufa astaghfiru lakum rabbi, sannu zan nema muku gafara gurin Ubangiji na. Innahu wal ghafurur rahim, ko shi lalle mai amsar ghafur, mai gafarta ne, kuma rahimu ne, mai jinkai ne. Wani tafsiri yayi bayani cewa ya jinkirta nema musu gafara ne har lokacin sa, lokacin asuba. Mun yi bayanin wannan ma, saboda inna nashi'atal layli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qila, sai wannan lokacin ya nema musu, ya musu istighfari, Allah ya gafarta musu. To sai Allah ya ce min billahi samil alim minash shaytanir rajim. فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمين. لوكاتين دا يغيا موسو يتي كو جي كو زو من دا إيالانكو غباكي دايا النبي يوسف يغيا موسو هكا نا يان كوان ناشي بو دا بابا دا يارو دا دان جاريري دا كووا دا كووا ازو دا سو مصر. To ga sunan yanzu sun kamo hanya, sun je sun gaya ma babansu lalle sun yi kuskure, har suna nema a gafarta musu, a nema musu, Allah ya gafarta musu. Yanzu sun komo, sun ɗauko iyalinsu gabaki ɗaya sun zo Masar. Sun zo gurin wane? Gurin minista, shi ne minista na abinci gaba ɗaya. To falamma dakhalu ala yusufa, yayin da suka shiga gurin Yusufa, kun ga a nan gurin awa ilaihi abawaihi, sai ya ja iyayen shi a hannun shi, uwan shi da baban shi, ya kama hannun su ya ja su wajen shi, ya kama su wajen shi. Wa qala, yace udkhulu misra insha Allahu amine,
ku shiga kasan Masar insha Allah kuna amintattu. Wannan yana nuna cewa a bayan gari ne ya tarbe su ya kama su suka yace ku shiga Masar amintattu ne ku babu tashin hankali babu tsoro. To za ku ga akwai tafsirin da yace a'a awa ilayhi abwahibun wannan da ya kama hannayen uwayen nashi a cikin gida ne lokacin nan ne da suka shiga gida ya kama hannayensu ya zo da shi wajen shi daban ya ji su suka tafi bangare daban wajen gidan shi nashi na kanshi aka bar sauran ƴan uwan nashi kenan in wannan fasara ita ce marjaiya a nan gurin akwai taqdim wa ta'khir walamma dakhalu misra yayin da suka shiga cikin misra an ce musu udkhulu misra insha Allah aminin ku shiga cikin misra insha Allah kuna amintattu kuma lokacin da suka iso gida awa ilayhi abwai an fahimta da kyau ko sai ya kama iyayen shi suka ya rungume su ya kama su share guda sai aka yi kaka kuma warafa abawaihi ala al'arshi wa qarru lahu sujjada wa qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqa قد أحسن ربي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم ورفع أبويه على الأرش وخروا له سجدا ورفع أبويه على الأرش sai da ya awa ilaihi abuwai da ya kama hannayen uwayen shi ya kamo su da uwar shi da baban shi ya janyo su sai ya dora su bisa al'arshi gadon ikon nashi su hau gadon sarauta su zauna kujerar mulki mana su ma su dana su mora ya dora su bisa nan gurin su hau su zauna amma ina su kuma sai suka yi me wa kharru lahu sujjada sai suka faɗi suka mushi sujjada suka gaida shi ya dora su ya ba su darajar su hau can amma su sai suka faɗi suka musu sujjada suka gaida shi da suka mushi sujjadan nan wa qala ya abati yace ya baba hada ta'wilu ru'yaya min qabl wannan ita ce fassarar muhlikin da nayi tun gabanin qad ja'alaha rabbi haqqa ubangiji na ya sanya ta tabbata ta zama gaskiya wani mahalki ne ya yi lokacin da ya ce ma baban shi tun farkon sura inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin kun ga wannan tun yana yaro ne wa aka yi wannan abun sai bayan kusan shekara 40 abun kuma ya tabbata kaga annan yana karantar da mu cewa idan ka roki ubangiji kada ka kosa iya tahe abun babu zancen ka kosa akan wannan yace a nan gurin akwai mas'ala muhimmiya jiddan da suka faɗi suka mushi sujjada shin amma mutum sujjada shari'ar mu ce ko shari'ar su ce shar'u man qablana ne bai iya zama shar'u lana hatta tuqimul hujja alai shari'ar wanda suke tun gabanin mu ce bai iya zaman tawa shari'ar mu sai an samu hadisi ko aya ta tabbatar da wannan dan kan mutum ya dauka ya ce dan akwai masu darge da sauransu ga uwayen Yusuf ma sun haɗu sun mai sujada shi ma ya zo ya dinga yi to an samu hadisi wasu sun rigaye ka sahabbai sun rigaye ka hadisin Mu'az bin Jabal lokacin da ya je Sham sai iske mutanen in sun ga shugabanninsu sai su faɗi su musu sujada suna gaida su duk an iske babba sai amai hakanan shi da ya gano ya je kasuwa da ya komo gurin annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ya huto shi ma Mu'az bin Jabal sai faɗi ya ma annabi sujada ya gaida shi annabi ya ce wannan kuwa wata sabuwa ta kirkiro wata sabuwa ya ce ya rasulullah haka na ga ana ma manya a ƙasar Sham annabi ya ce la ban umurci kowa ba ya ma kowa sujada sai Allah subhanahu wa ta'ala
mu ashara an ba mu kowa sujada annabi yace law kuntu amuran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha min izmi haqqihi alayha kun ji hadisi yace da zan umurci wani ya ma wani sujada ai da mace zan umurta ta ma mijinta sujada saboda girman haƙin shi da yake kanta law da zan yi to yayi bai ba law kuntu amuran ahad da zan umurci wani ya ma wani sujada da sai mu umurci mata su dinga ma mazan su saboda girman haƙin da yake kan wuyan su na maza to bai yi ba wannan shari'a su ce can daban in an mutum ya girma haka haka aka tabbata haka Allah halak ne a lokacin sa ayi wannan to kuma kai in darge kake yi ma in kace ai gashi a cikin Qur'ani gashi baba uwaye Yusuf sun hadu sun mai sujada to kai ma sai a duba ayar mi tace su suka mai sujada ko su ko shi ya musu to kai ma shikenan kullun da sai in ka tashi zuwa gai da uwayenka sai ka je ka yi tsaye ganda kai su zo su hadu su maka sujada ayo ba ai ba kake so kake ka tabbatar sai ka je ka yi tsaye ganda kai su zo su duka uwaye naka su duka din da ai su uwaye naka suka mishi na to wannan sharhu man qabla na ne shari'a waɗanda suke tun gabanin mu ce batta zamantawa shari'a mu sai da hujja sai annabi ya tabbatar da ita hadisi ko aya ko hadisi ingantacce ko aya to bana take iya zamantawa shari'a mu mu ba a kumurci kowa bai ma kowa sujada sai Allah subhanahu wataala kuma ma mi yahi sallama mu a shari'a musallama aka ce babu irin darajar da zaka ba mutum ka darajta shi daraja madaukakiya tamkanka mai sallama ya maida ma sallama ka bashi hannu ku gaisa sallama tana da muhimmanci annabi sallallahu alaihi wasallama yace assalam sallama suna ne na Allah ya sanya shi cikin mu dan mu watsa shi suna ne na Allah assalamu alaikum wa alaikum assalam hal aka koya mu aya tantagariya yanda za mu yi sallama Allah ya ce mana wai za ku yi tumbi tahiyatin fa hayyu bi ahsan minha aw rudduha idan aka muku sallama ku mai da wanda tahiyata ko ku mai da ta idan wani ya zo ce ma assalamu alaikum in zaka mai da wanda tahiyata sai ka ce mishi wa alaikum assalam wa rahmatullah kun kuma ita zaka mai da ka ce wa alaikum assalam to in ku ya zo ya ce maka assalamu alaikum wa rahmatullah in zaka mai da wanda tahiyata sai ka ce mai wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh in ku zaka mai da wanda ya maka wa alaikum assalam wa rahmatullah to na uku in ya zo ya ce maka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh in zaka mai da wanda tai daidai da ita dai cewa zaka wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh to in zaka mai da wanda tai ta ba hadisi ya tabbata sahahu Sheikh Albani amma shi a radd kadai a maidawa kadai za a iya yin shi kana iya cewa wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh wa maghfiratu wanda shi mai yi na farkon ba a bashi ba izini ya kai halwa maghfiratu amma kai mai maidawa an baka izini in ya kure ma lamba ya maka duka kai ma sai ka kai wa maghfiratu an bude ma kofa inda zaka mai da wanda tai ta an gane ko sallama ya ƴan uwa musulmi babu wanda zaka ma sallama ku gaisa ba ce kuna cikin lada wanda yake shine maimakon a caccanza a caccanza ayi ba daidai ba ranan muna bayani ku duba cikin samari inda shedan ya shiga sallaman ma ko gaisa ba ayi sai a zo ana buga hannu ana da baiban hannu da wani hadda kafa ga ana yin kasa wani wuri hadda kafa a kafa ga buga kai subhanallah wallahi tarbiya sai an tashi sai an dage zaka gani a cikin gidanka ka koya ma danka assalamu alaikum amma yanzu yana wani waye waye ana buga nan ana gidda gidda nan ina zamu muna kokoyan su wanda ba su da tarbiya ba su da addini ba su da musulunci muna kokoyan su hatta da sallama ta musu ake a wargaza ta ai musiba ce wanda take yi tace sai yace kaga yace wa haru lahu sujada ashra'su halakni wa qala ya abati yace ya baba hada ta'wilu ruqyaya min qabl wannan ita ce fasarar mulkin da nayi tunda tun ina yaro qad ja'alaha rabbi haqa ubangiji na ya maida ta gaskiya ce wa qad ahsana bi kuma ubangiji na ya kyautata mini
إذ أخرجني من السجن لوكتين دي فتوني دغا cikin gidan kaso وجاء بكم من البدو يزو دكو دغا قوي نعم يزو دكو دغا كركرا من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي bayan shedan ya sa rishin zutuwa tsakanina da ni da ƴan uwana ya gama mu rikici suka kama ni suka nasa ni rijiya hal aka hudo ni aka kai ni Masar aka saida shi yana bawa ya girma kuma a gidan sarki bayan wannan Imratul Aziz ta tuhume shi aka sa shi kaso bayan wannan aka hudo shi ya zama shine ministan gaba ɗaya ma na aikin goda gaba ɗaya da fasara mu rikin wannan kuma da gaskiye shi da ta bayyana من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي يتي إن ربي لطيف لما يشاء للي أبنجي جنامي تفسي ساواني قوان دي قداما إنه هو العليم الحكيم للي شيني العليم مسني الحكيم ميهي ميهي كما هنگا يا بعد تاريهنش أتكايتي يا قياما بابنش ya ga ma babanshi duka ga yanda akai ga yanda akai ga yanda akai a takaice a aya guda magana ta kare sai kaka gaba rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wilil ahadith fatir as-samawati wal ardi anta wali fid dunya wal akhirah توفني مسلما وألحقني بالصالحين ربي قد آتيتني من الملك انا daidai wannan guri zaku ga akwai wata issa da ake fadi a wannan gurin bayan annabi yusuf ai ikhwati in lokacin da suka taice gida ai ta suka yi baban ya nema musu gafara gurin Allah ko to bayan an zo an zamna an gaisa an yi komi da komi sai suka tattaru a kissai suka zo wai suka ce to baba mun nema ka roƙan mu Allah mun sani Allah ya karba ko bai karba ba kuma kai ka gafarta mana ko baka gafarta mana ba ka gafarta mana ya baba kuma ka roƙa mana Allah ya gafarta mana sai su baban nasu ya shiga gaba iya addu'a kuma Yusuf yana bin bayan shi iya cewa amin su duka suna cewa amin Allah ya gafarta musu aka ce bayan wannan sai a kusa shekara 20 Allah bai ce musu ba komi har sun kusa ɗaya bai kamna cewa ko ba a gafarta musu ba wannan bala'i da suka ma Yusuf na cewa sun muzanta mishi sai wata rana Allah ya ko Jibril ya zo ya gaya ma Yaqub cewa wannan abin da suka yi Allah ya gafarta musu kuma ya iya ba su albushir cewa su duka annabawa ne na to wannan kissar da ifa ce Isra'iliya ce batta da tushi na ba aya ba hadisi ingantacce wanda ya tabbatar da wannan kissa haka aka saddaro kuma cewa su annabawa ne ikhwatu Yusuf ya hataji ila dalili iya bukatar dalili a ce su annabawa ne sai an kawo dalili aya ko hadisi ingantacce wanda annabi ya faɗi mu ɗan uwan Yusuf annabawa ne su dai bayin Allah ne managarta amma ba annabawa bane babu inda aka ce annabawa ne bayin Allah ne managarta an yi bayani da yawa da su da irin gogurme da aka sha da su da Yusuf da sauransu da irin duka rikicin da suka shiga babu inda aka ce annabi ne kamar yadda muka yi bayani satin da ya wuce cewa hatta da sunayen nasu Isra'iliyat ne wani yahuza shamuilu wane duka dai wannan abubuwa ne wanda aka zana wanda ya tashi ila dalil mu kuma ba mu zartar da abu sai da hujja ina aya da ta faɗi ko hadisi ingantacce wanda ya tabbatar mu da haka ne kuma mun yi bayani kada mutane su ji cewa muna yawan cewa Isra'iliyat ne satin da wuce mun yi bayani akan Isra'iliyat ko muka ce Isra'iliyat sun kasu kaso uku akwai wanda sun yi daidai da alqur'ani da hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam wanda muna aiki da su sun yi daidai da shari'an mu akwai wanda sun ci karo da qur'ani sun ci karo da hadisi wanda mu ma mun ci karo da su eh mana sun taka shari'a akwai wanda basu ci karo da qur'ani basu ci karo da hadisi ba akan su annabi ta yi mu ce amanna bima unzila ilaina mu dai mun yi imani da abin da aka sauko a gare mu mu ƙaryata ba mu gaskata ba saboda ba mu nan kuma mu san babu akai kuma annabinmu bai tabbatar mu da wannan amma
mun cewa duk wani aka wani suna ko wani aka a ce an yi kaza ya tashi an gane da kyau ko kamar wanda muka fadi Habibun Najjari ko can cikin surata Yasin menene Allah ya ce waja'a min aqsal madinati rajulun yasa qala ya qami tabal mursalin suka ce sunan shi Habibun Najjari to wa ga maka ashabul kahfi sunawa su bakwai sai quluna da arba 5 6 diga da sauran su sai suka zana wasu sunaye suka ce sunayen su ne muqsulmina tamliha martunus nainusu zuna wasi sara yunus palyasta tawilus suka ce haka sunayen su waye ga ya maka ba aya ba hadisi ba hujja suka ce karanci yana da suna uku ana ce mai kitmir ana ce mai hamran ana ce mai rayyan duka wannan isra'iliyat ne isra'iliyat ne mu ka mu tabbatar da abu muna bukatar dalili malmus an gane da kyau ko babu hujja akan shi hatta da sallama wannan hatta da gaiso wannan da muka wuce su a gurin su halaka ne a wada ayi sujada mu a gurin mu mai Allah ya koya mu annabi ya mai koya mu sallama assalamu alaikum mu gaisa da mutum kuma mu yi musafa'a sai mu yi gaba yace rabb kad ataitani min al mulk ya Allah ka bani daga mulki abinda kaga dama wa allamtani min ta'wil al ahadith ka sanar da ni fassarar mawarki annabi yusuf ya san fassarar mawarki sai kai mawarki zai fassara ma haka annabi yaqub ya san fassarar mawarki baban shi tunda ai she fassara wancan ko da ashar kaukaba har yace ya bunayya la taqsu ru'yaka ala ikhwatika fa yakidu laka kaida kenan ya san zai zama wani iri babba wanda yake shine in suka ji za su kulla mai kitumurmura ya ce kakka ba su ba labarin wannan mawarkin da ka yi ya san fasarar mawarki a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallama zamaninmu mu al'umma ta ƙarshe akwai wanda mawarkin da annabi ya fassara mu akwai wanda bai fassara mana ba akwai wanda annabi ya fassara mana akwai wanda bai fassara mana ba amma sai ya gaya mana ko da yaushe kai mawarki ya za ka yi in mugun abu ka gani a cikin mawarki ka roki Allah kada Allah ya tabbatar ma da wannan abu in abun alheri ka gani a cikin mawarki kai ta roƙon Allah Allah ya tabbatar maka da wannan abu shikenan ka huta in ka furgita da tsakar dare ka tashi ka juye inda kake kwance a nan haƙar ƙarƙar kake ka juya nan kai addu'o'i Allah ya raba ka da wannan abubuwa mawarki guda daga cikin wanda aka fassara man ra'ani faqad ra'ani li'anna shaytana la yatamathalihi annabi yace duk wanda ya gani shi annabi duk wanda ya ganshi amma halki yace shine ya gani saboda shaydan bai ya daukan kamar shi kaga inda mutane suke kuskure ba ta yayi ba shaydan bai ya zawwa amma halki yace maka shine annabi a ta yayi bai ya iya daukan siffar shi kenan ya tashi ka nemi siffofin annabi ka karanci annabi yaya yake hulqiyya din shi halitta shi ya take shi ba dogo bane ba gajere bane yana da mankibai sun bude kafadin shi yana da kabrin tahin hannu idanuwan shi mayalwata ne duka san sufofin shi in yana tahiya kamar yana halba kawa ba kware ba irin da kuduru ba amma haka tahiyar shi take bai waiwayawa da kanshi kadai sai dai ya juya gaba ɗaya ya waiwaya duka ka san sufofin shi sahihai to in ya zo maka a wannan sufofin nashi shine annabi yace shedan bai iya daukan wannan sufai ya zo maka amma da daddare kana barci kaga wani dogo duniya ya ce ni ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka yarda nawa akai anan gurin a ce wai wata tayi mulki annabi bakwai wata tayi mulki annabi wace ne ya zo ya bata kaza sai mu ce to ya cika ganshi annabi ai an karanci su babun shi ko ya cika ganshi dogo ne ita ce a dan gajere ne mu ce shedan ne cika ganshi annabi ba dan gajere bane ko ba dogo bane rabo murabba ne tsaka tsakiya ne kenan siffofin shi za ka karanta in ka gan shi da wannan siffofin to shi ne ka gani amma shedan iya zo maka a cikin barci amma bai isa ba ya ɗauki siffa annabi sallallahu alaihi wasallam kun shi da hadisi ne ji ba za su ce sun ga annabi shi ku ba shi wani sai gani shedan ne yake zuwa ya raya musu har ya ba su wani abu ce ku je ku dinga kaza shi kenan ya hauda su sun buta hau sai shirka sai banna su ce wai annabi ne suka gani ya gaya musu ka ji har suna rantsuwa shedan ya batar da su nasa Allah salamu al'afiya to irin wannan abubuwan ne an gane ko ya ce wa allamtani min ta'wilin ahadith ka sanar da ni fassarar mawarki ya ce fatiris samawati wal ard ya kai mai kagen sammai da kasai wanda baka gani ba a gurin kowa kai anta wali kai ne majibincin al'amarina
في الدنيا والآخرة الدنيا والآخرة يتوفني مسلما كأبشرينا إنا مسلمي وألحقني بالصالحين كجماني تمنى كرتا زاقوا عند كزابا ون أي بيتك كرنت دم أدا أشي أما بيتك كرنت دم كدوا ديكو تنا كرنت دم ويان زكية أدا بكذا ودirectما الله بني كذا الله بني كذا بها كانوا بني أكيد أدا تنا كرنت دم ولدوبا نا أدا كونك سيدي كدما كراري نا الله سبحانه وتعالى يبو الله يكمل ماشي يدعو ككاشي كم سيشهود أداش إذا كنا أدا زاك يبو الله كيبو الله كيبيشي يا الله هني مهل الجنس ما يلقسي يا الله أبندك قدام ما كيجي يا الله بابون دي سي نسي ما كأخوكي نايكي يا كما الله كراريش كي صلاة أن محمد صلى الله عليه وسلم فانا كجباتو لبكاتك هكا أكي أدا أمم بارك الله الله كبار نقولي الله كبار أنت ده هنكلينك كيلا دوبا نأدا إذا كدوبا تندق فاري هميتي رب قد آتيتني من الملك وديتي كيك الله إرمي مديمي وعلمتني من تأويل الأحاديث يتي فاطر السماوات والأرض ميك أجن سمي دك سي إن أنت فاطر وان دي وارا أبو بيغني با أغرون كوا أغرون كوا بيغني وشي يكيركرو أبنشي إنوفاسيون ya kirkiro yayi abun shi da kanshi babu ya abur bai kokoya ba a nan wani yanzu duk motocin da ake ma ba kokoyon wani halitta bace ake duk mota ma da ake ta ilimi da ake sai ka kokoyo ta wata halitta wata mota kana kallon ta sai ga an kokoyi wani sunsu ko wata wani kwari da sauran shi eh mana jirgi da yake tashi mi sunan jirgi da faransai avion menene fasara avion appareil volant imitant l'oiseau naturel appareil inji volant wanda yake tashi imitant wanda yake kokoyan uwazo tsuntsu natural na tabi'a tsuntsu na Allah sai ka kokoya sai an kokoya bai ta hiya haka sai an kokoya to haka ne kaga anan ya gaya ma Allah subhanahu wataala shine ya kagi sammai da kasai ku duba daga nan zuwa sama irin tarihin da hadisin yanda ya kawo shi da nisan da kaurin sama ta farko da ta biyu da ta uku ta yi shekara 500 daga nan zuwa sama ta farko ta yi shekara 500 kaurin sama ta farko ta yi shekara 500 daga sama ta farko zuwa ta biyu ta yi shekara 500 kaurin sama ta biyu ta yi shekara hayyata yi ta bakwai ya shiga wani sarari yatahi sama kuma sai a iske ruwa ne wanda yake shi ne kuma al'arshin Allah yana busa ruwan wa kana arshuhu alal ma al'arshin shi yana busa ruwan kuma shi al'arshin nashi wasi a kursiyuhu samawati wal ard yahi karhin samman yahi yawa da samman da kasan gaba daya yahi shi yawa kuma al'arshin shi shine saqaf na jannatul firdaus shine rihi na aljannatul firdaus ya Allah ka sanya mu aljannatul firdaus to haka al'amari din ka duba kaga kuma kasai nitsu kashi nan daga wannan sai wannan daga wannan da abin da ke cikin kasa ha'ilau cikin kasar nan akwai abubuwa da yawa na daga ƙarhe da uranium da kibrit ashana da petrol da minene da lu'ulu'i ga su nan abubuwa barkatai dukkan wannan Allah ya gani bai yi abin shi bai gani ba a gurin kowa suke cewa wai Allah ba zai iya tada mu ba in mun mutu Allah ba zai iya tada mu ba Allah ya ce kalla ina a hankalce ma duba gani yin abu yayi wahala ko tada shi ne lalaci wanne yi wahala a hankalce Allah ya ce qadirina ala an nusawwiya banana mu mun iya mu dan me mu gedeta in ya tsotsin shi wannan sai kowa an maida mai ya tsotsin shi banana a cikin banana din wannan da Allah ya buga misali akwai wani abu anan wani zane wanda na kowa daban ne na wannan daban ne da na wannan duk duniyar nan tun a fara duniya har yau kuma Allah ya ce zai tada shi ya maida shi shine ake ce mai imprint basma ta kowa daban-daban take wannan ɗan yake yake na cikin yatsotsinka naka da naka da naka nan kowa daban ne Allah ya ce kowannan mun iya maidowa a cikin jawabi har tada su ba kai da ka kirkiro velo dan velo ta yi kirbe ka kasa liketa da mana
yin abun yayi wahala ko ko tada shi in ya lalace wanda ya moto ya kirkiro a hikimar shi da Allah ya bashi dan moto ya ci kata ko kuma ya ci cylinder shikenan sai ya ce ba ya iya gyara shi to shi yayi ka dabari sai ka lalace ka cikar gobe kuma zai iya tada ka na ba wu ya tada wai kun ga anan gurin iya tuna ma iya gaya ma Allah iya ma Allah kirari fatir samawati wal ard kuma sai yace anta waliyyi fid dunya wal akhirah kaskantar da kai kai ne mashigincin al'amari na duniya da lahira ya sallama ya mai da al'amarin shi ga Allah ya san ba wanda ya isa bashi wannan abin da yake nema sai shi Allah subhanahu wataala sallamawa kulliyan zuwa ga Allah subhanahu wataala kada ka kuskura ka sa tsani tsakaninka da Allah kada ka kuskura ka zamanto daga cikin wanda suke cewa innama na'budu wa yuqarribuna ila Allah zulfa muna bauta musu muna biye da su wai dan su kai mu kusa da Allah kai jin ka kai baka kusa da Allah ai bi mujarrad daga ka samu bukata a cikin zuciyarka zuciyarka ta yarda babu wanda yake biya ba wannan bukata sai shi Allah to a lokacin nan kana fada Allah daga ka mai da zuciyarka lalle lalle babu wanda yake biya ma wannan bukata sai shi Allah subhanahu wataala to ka zama dan fada Allah kana kusa da Allah babu wanda wai sai zaman to kai kana biye shi wai shi zai kai ga gurin Allah Allah shi yayi ka shi yayi shi la Allah ma kai ka yi shi a gurin Allah subhanahu wataala akan wasu abubuwa da kake yi saboda haka kowa ya sallama ya koma ga Allah ya roki Allah subhanahu wataala kada ka kuskura kai tsammanin akwai wani abu a duniya wanda Allah bai baka ba kai tsammanin ba za ka iya samun shi ba ka koma ga Allah ummi ne ne ka same shi shi yake ba wanda ya ga dama ya hana wanda ya ga dama yace ni kuma tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin ka amshi rayuwa ta ina musulmi ya Allah kuma ka gama ni da managarta to anan gurin addu'a Allah ya kashe ka ta cancanta ko bata cancanta ba ka ce Allah ka kashe ni Allah kashe ni Allah ka sa ni na'am a garin mu ne mana sai dai ka ba Allah zabi Allah ya fita alai saboda irin wannan mu ba shari'a mu bace da wani musulmin ka amshi rayuwa ta addu'a ce lokacin da zan mutu ka amshi rayuwa ta ina musulmi sai ga wasu ko Allah hujja ne ta wacewa ka roki Allah ka kashe kanka ko ka kirge ka mutu annabi sallallahu alaihi wasallam ka yace ka wanda ya roki Allah ya mutu eh kada ka kuskura ka roki Allah duk cikin bala'in da kake kada ka kuskura ka roki Allah ka mutu idan ya kusa bala'in wannan ya zame maka darasi ka koma kai aikin kirki in kuma mai mugun aiki ne ya kusa ya daina in mai aikin kirki ne ya kusa ya ci gaba da aikin alheri ya ci gaba da aikin alherin ya kara ma'aunin shi ko sai rasulullahi ya ce mana in ka shiga cikin wani matsayi wanda yake ka rasa yanda zaka yi kana ganin kamar mutuwar ta hiye maka ga yanda zaka ci cewa zaka yi allahumma ahyini ma kanatil hayatu khairan li wa tawaffani idha kanatil wafatu khairan li kaji addu'a ta zaka yi zaka mai da al'amarin ga Allah subhanahu wataala ya Allah ka raya ni in dai rayuwar wannan ita ta hiye mini alheri kuma ka amshi raina in mutuwar kaga ta hiye mini alheri dan ka sallama ka mai da al'amari ga gawa ga Allah subhanahu wataala ya raya ka in rayuwar ta hiye ma alheri ya amshi ranka in mutuwar ta hiye maka alheri wannan addu'a ce zaka yi ji rasulullah sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi wannan ya ma Allah kirari yayi yabon Allah sai ya gabato da bukatar shi inna lillahi wa inna nan muka ce ƴan uwa musulmi kun ga addu'a da yayi yace tawaffani musliman Allah ka rayi ka amshi rayuwa ta ina musulmi babu abin da yake daraja tamkar Allah ya amshi rayuwarka kana musulmi duk abubuwa na addinai da ya huce inna dina inda Allah al-islam addini a gurin Allah musulunci sannan kuma duk annabawan da suka huce gaba daya duka sunan abun musulunci sunan abun musulunci sai dai daga baya in sun cancin zashi da sauransu kristanci su mai da su kristiyanism da menene da me amma islam abun saboda ta ake la ilaha illallah sai a wadi annabin a ce rasulullah
sunan abu musulunci ku duba tun daga fari Allah ya ce wa idh yarfa'u ibrahimul qawaida minal bait wa isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim sai ya ce mi rabbana waj'alna muslimaina laka wa min dhurriyyatina akuma bi ummatan muslimatan kenan musulmi ne gaba ɗayan su musulmi ne sannan kuma annabi yaqub yace yake ce ma ɗayan shi ko inna allaha astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimin kun gani musulmi musulunci musulunci kuma ga yusuf din yanzu hallau yace mi ne yusuf yace tawaffani musliman wa alliqni bis salihin kuma annabi musa wa qala musa ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin gaba ɗaya su kowa kira musulunci yake musulunci musulunci kai dai kaka kuskura ka mutu ba a musulunci ba domin ka kuskura ka mutu ba akan musulunci ba to kaga bane shi kuma huta daga musuluncin nan wasu abubuwa ne zaka zo kana ta abubuwa addini wasu abubuwa ne guda goma sai ka karance su su ne suke warware shahadanka ka karance su ka fahimce su da kyau dan kaka kuskura ka je ka abu cikin ɗayan su ka abu kana cikin shi tsundum sai ka mutu to ka gani akan ka warware shahadanka mushkila ce sai ka karance su yanda ya kamata na waqidul islam ake ce musu kenan kai dai duk yanda zaka yi kuma kai ta'adda Allahumma ya muqallibul qulub thabbit qalbi ala dinik kun ga wannan andai annabi da kanshi yake yin ta ya Allah mai caccanza zukata ka tabbatar da zuciyata akan addininka ku ga babban addu'a da annabi Yusuf yayi tawaffani musliman Allah ka sanya ni mai kauya ce ni mai daga cikin masu mai kauya wai shin menene islam din al-islam musulunci shi fassarar shi istislamu lillahi bitawhid wal inqiyadu lahu bitta'a wal khulus min ash-shirk shine musulunci shine fassarar shi sallamawa ga Allah kulliyan gaba daya bitawhid da kadaita shi sallamawa ga Allah da kadaita shi da jayuwa gare shi da bi wal khulus min ash-shirk da kubuta daga tsayi shine musulunci kenan duk abin da zaka yi ka yi shi ta hanyar annabi sallallahu alaihi wasallam akan kana musulmi kuma kai ta roƙon Allah ya tabbatar da digadiganka ka mutu kana musulmi kakka je ka shiga cikin ɗaya daga cikin goma wannan kenan sai a je makaranta abubuwa ne guda goma wanda ake cima nawaqidul islam da ka yi su sai ka warware musuluncinka ka karance su ka fahimce su ka je gurin malami na sunna ya karantar da kai da kyau ka fahimci dan kakka je hallo ka yi musu muguwar fahimta hallo ka shiga cikin wa'ancan yan gabas zuwa ka dau makami ka dinga kashe musulmi kana zaton kai akan gaskiya kake sai ka karance su karanta ta malinta a hannun malamai sai Allah ya ce ni ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك ما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين الله سبحانه وتعالى يكتب مع النبي شكله بعدين ده فرقون سورة حزوانا hazawa dalika din wannan tun daga farkon sura hazawa dalika din wannan labarin annabi yusuf ne ake yi daki hazawa nan gurin sun gamu da iyayen shi duk irin gogurmai da aka sha to ku duba daga cikin miza ta wannan sura inda ta bambanta inda ta shahara ita wannan sura labarin annabi adam an rawaito shi a cikin bakara a cikin araf a cikin taha da dama an kawo kisa annabi adam annabi Musa wajen guri bakwai akai kissa shi a cikin Al-Qur'ani an rawaito shi kaza labarin annabi Isa annabi Shu'aib annabi Salih Nuh ga sunan darsa duk an kunkuma labarin su da yawa a cikin Al-Qur'ani amma annabi Yusuf ba sai a cikin wannan sura yazo labarin shi dungungun gaba daya kuma babu shi a wani wuri na'am yana daga cikin miza ta wannan sura sannan kuma wannan sura tana karantar da mu wata irin hikima ta tadbirul umur yanda Allah subhanahu wataala yake dabbara al'amuran shi tsaye ba za mu gani yanzu nan gurin Allah subhanahu da yace dalika min amba'il ghaib inna lillahi wa inna ilaihi raji'un